Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu na yau zan nuna muku yanda za ku yi unlimited free browsing a layin Airtel. Saboda haka in ya kasance sabon zuwa ne kai, ko ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Kamar yadda na muku bayani, zan nuna muku yadda za ka yi browsing free, ma'ana kyauta a layinka na Airtel, kamar yadda masu MTN ma suna yi. Amma ku sani fa cewa a kowane lokaci wannan abu zai iya tsayawa, saboda da zarar sun gano cewa ana yin abin free ba tare da data ba, to su ma suna bincike su ga cewa sun yi maganin, sun toshe wannan hanyar. To abin da za ka yi da farko shine, za ka je ka shiga Play Store ne, ka yi downloading ɗin wani application, wanda da shi wannan application ɗin da shi ne wanda za ka yi amfani ka yi wannan free browsing ɗin. Sannan zan ajiye maka link ɗin application a description na wannan bidiyon, domin ka bi ta wannan application, ka bi ta wannan sites ɗin, sai ka je ka ɗauko. In kuma ya kasance kana da wannan application ɗin, to abinda za ka yi na gaba, sai ka je ka updating ɗin shi. Idan ka yi updating ɗin shi, shine zai baka option ɗin da ya zama cewa za ka iya yin wannan abu. Farko abinda za ka yi, misali, bayan ka yi wannan, misali wannan shine application ɗin, gashi nan. Mutane da yawa waɗanda suke sun san shi, tsohon application ne, ba wai sabo bane. In ya fito maka da nan, ko za ka yi join Telegram ɗin su, ba za ka yi ba, to kaga in ya fito maka da shi da kamar haka, abinda za ka yi na farko, nan gurin za ka zo ka shiga. Idan ya kasance ka daɗe baka yi amfani da application ɗin ba, sai ka zo ka shiga nan. Idan ka shiga nan, abinda za ka yi na gaba, sai ka zo ka nan gurin ga wurin update tweet ɗin nan, sai ka zo ka danna a kan shi. Idan ka danna kan shi, kun gani ni yanzu ya ce min babu update, saboda na riga na updating ɗin nawa. Abinda za ka yi na gaba shine, nan gurin farko za ka zo ka bar shi. Abin yana da kyauta, yana da yawan talla, yana da yawan fito da talla, saboda su ma da tallan ne suke samun wani abu a cikinsa. Abinda za ka yi, daga nan sama za ka bar shi auto saba. Nan gurin sai ka zo ka shiga cikin nan inda aka rubuta wannan ɗin nan, to anan ne za ka zo ka danna, ka zo ka rika dubawa ƙasa. Idan ka zaɓa kana dubawa ƙasa, za ka zo ka tarar da inda aka sa Airtel Unlimited. Kun gan su nan, ga su nan guda biyu, su ne wanda za su yi maka wannan aiki. Da wannan wanda yake kai, misali, akwai ɗayan kuma gashi nan a ƙasa. Guda biyu ne ga su nan kusa da kusa, kun ga ɗaya nan gurin. To cikinsu ne dukansu, duk wanda ka sa zai maka, za ka kunna shi kai tsaye, ka ci gaba da amfani da shi har zuwa iya yanda ka ga za ka iya. Bayan ka yi haka, abu na gaba kawai za ka zo, sai in ka saita su kamar yadda ka ga haka, amma ka tabbatar fa ka yi update. Kamar yadda na gama, kuma abin zai iya tsayawa a kowane lokaci, saboda suna ƙoƙarin su ga cewa sun kulle wannan abu. Abinda za ka yi na gaba kawai shine, sai ka zo ka danna connect, misali. Amma fa ya kasance kana da ɗan sauran data, ko ya yake kana kunna connect, zai fito maka da talla, sai ka haɗu da ɗan tallan, saboda shi suke amfani. Ya gama, sai ka kulle shi. Ka gani kamar haka. To yanzu ka gani, kun ga yayi connection. Daga nan saman kuka lura ga wani hoton makulli na ya fito a sama, alamu yayi connecting kenan. Sannan kuma nan gashi yayi kore, yayi green, shine alamun. Nan kuma za ku ga gashi yana uploading, yana downloading. To farko kuma in ka shigo, sai ya kasance kana da data, ko da 1 MB ne, shine zai baka dama kai wannan updating din na farko. Idan har ka samu ka sa data ko da 1 MB ne, kai updating ne, shikenan ka wuce wurin. To ka dinga yi kenan har illa masha Allah, kafin abun ya tsaya. To wannan shine abin da nake so nuna muku. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku mana share a social media domin wasu ma su amfana. In kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo a fara sanar da kai.